Ya sunan malama? Shafa. Buɗe baki sosai. Shafa. Daga ina? Aliyawa. Aliyawa, mani ko? Ga kin guri yan sanda me ya faru ne? Shi dai abin da ya faru ranar daurin auren wannan bawan Allah. Sai ya kawo mana shinkafa. Har na so mai sai kamar ruwa cikin botiki. Sai ya ce in dafa da shi. Ni kuma bayan na dafa da shi ana ta a hito a teburin daurin aure sai na aje abinci sai na ya nema yaro wanka ana cewa in fito mutum ya nema yaro wanka sai na bada shi aka tebe shi sai na ida sai na aje daka ya maka tafi to daga sannan aka ci cewa babu lafiya. Ya baki wani abu ne? Ni ruwa kaman cikin botiki. Ya ce ki zuba cikin abinci? Ya ce in zuba cikin. Sai kika zuba cikin abinci? Bai gaya miki ko wani irin ruwa ba ne? A'a ni dai gaskiya bai gaya min. Ke kuma baki tambaya ba? Ni kuma ban tambaye shi. Kawai kika zuba? Kai ya sunanka? Musa. Sunanka Musa Musawa? Musa Sulu. Daga ina? Aliyaba. To ga kore yan sanda mai haru ne? Abin da ya faru ne ina kamar gobe daurin aure na. Dan buɗe baki sosai. Ina kamar gobe daurin aure na. Na daka zakami. Ka daka me? Na daka zakami na jika. Zakami? To. Na daka na jika. Sai na ajiye shi kwana. Kashin gari ran daurin aure na dako shi cikin bokiti. Sai na bata sai na ce ta dafa min abinci. Ta dafa abinci da shi, ta zuba ciki. Ta dafa shi cikin abinci ta dafa min. To da niyyar me? Da niyyar don an da ɗaurin aure da mu abokananmu mu sha. Mu sha ci abincin nan mu sha. Ku ci abinci sai ku sha sauran. To da aka yi wannan abu aka yi kuma dafa abinci da shi sai muka ji labarin kuma wani abu ya faru ko? To me ya faru? Tabbas sai muka ji labarin mutane wasu sun ci ba su da lafiya. Hakan kamar kimanin mutum nawa? Gaskiya ban san ko mutum ne. Duk dai wanda ya ci abincin a lokacin aka kai su asibiti aka ce ko? To mutum nawa suka mutu daga cikin su? Mutum nawa? Mutum biyu. To Allah kiyaye.